da sako gane duwane yarena, da sako gane duwane yarena, da ko kaɗan ba kwaso ta ba. Sarki Allah sai sarki kuma yi wahala shi lokaci ba sanin ya kare kira da ke daga mai saurari amfani lokacin ka kamin ya kure ta wahala tun lahira kan more wayo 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 ne duniya. Sarki Allah sai sarki kuma yi wahala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nan da zuwa. Ai sami suwa kenan. Wallahi haka ne. Ai jari cewa kai na burge. Allah. Have a seat. Have a seat. Assalamu alaikum. Ya gida ya mun ka da zuwa. Sannu. Kwana biyu. Sai alkhairi. To, ka sami suwa ke. Wallahi Allah ne. Haka ake so. Haka ake so. Ai dama an fi so ko da yaushe matashi mai jini a jika kaman ka. Ya kasance ko da yaushe yana fafutukar neman abin da zai yi domin kare haƙƙin shi da kuma sauran iyalan shi kuma mutane su yi shi. Ya yi kyau. Tare da kawayoyin. Wato dama idan ban manta ba a cikin miliyan 5 da aka lissafa gani saura miliyan 1 wanda ya rage wanda ba a kasafta shi ba faɗi me za a yi ci dama na gaya maka na ce zo ka sami ya yi kyau da Allah ya zuwan ka yanzu dama yanzu nan ma da kake ganin irin nan mun taso daga aiki kenan wuce gauji gaba ɗaya duk da ciki na a gajiye ka yi sa da ka zo ka sami garanti yawwa ka san dama sauran kudin da ya rage ta akwai abubuwa da ya rage wanda ya kamata don sassaya da su don ka sani ne kasance za ka irin wannan aikin idan ka zo da abu naka ko ba haka ba zai fi kyau za ka samun kwarin gwiwa kai abin da ake so kai kuma abin da ranka ke so yawwa sauran kuɗi da suka rage akwai ɗan abubuwa da ya kamata a ce kai ka mallake su kamar yadda na gaya ba kaga akwai takalmi da ya kamata a ce ka saya za a saya wa shi sannan kuma akwai agogo da ɗan wasu dai kayan ƙarƙari na aikin shiri wanda ba zai gagara zaɓin nake so da shi kasancewa akwai takalmi da ya kamata ka saya da kuma agogo da ɗan dai kayan ƙarƙaren da ya kamata kasance jari yana da su a cikin shi don dama akwai kamfanin da suka yi min magana akan kamfanin agogo sun min magana akan lallai suna so jarumai na su dinga saka kayayyakin kamfaninsu saboda a tallata musu manhaja kamar yadda aka saba yi wato su ma sun bukaci kudi naira 500,000 a kudi na akwai su product da ya kamata a ce ni ne zan fara mallaka su ka gane akwai product da ya kamata a ce ni zan fara mallaka su domin fara gani a cikin jami'a musamman ma kai suna da za ka dace da irin wannan kayan na kamfani saboda haka abin da nake so kai Oga boss mutane ne sun kama wani DSP yanzu haka muna so mu kashe shi ne dun ba ma so ya takura mana a cikin harkokin mu a ba za mu yi saurin da kashe shi ba da tafi na salabi da yanzu di yan sanda da yan jaridu duka da hankalin su yana kan wannan abu ka gane ya kan mi saurin kashe shi dole mu da mu dan jira dan tukunan mu kashe shi a gane dan jira dan sauran dan lokacin ka gane
ba damu da hankalin 'yan sanda da ya karkata a kanmu ba da kuma hankalin 'yan jaridu da ya karkata a kanmu. Dole kashe DSP sun sama yi. Tabbas haka ba damu da 'yan sanda hankalin 'yan sanda da karkata a kanmu ko kuma 'yan jaridu da karkata a kanmu kashe DSP ko sami. Yanzu haka na san 'yan jaridu da 'yan sanda hankalin su gaba ɗaya karkata a kanmu. Gaskiya kashe DSP babban matsala ne. Ba wata matsala a kashe DSP ba. Saboda ba wanda har yanzu ya san a ina mai zuga ne. Saboda 'yan sanda da 'yan jaridu har yanzu ban san waye ne mai zuga ba. Don haka dole ne sai mun kashe wannan DSP ba wani damuwa. Haka ne kashe DSP ko ya zami. Zo ga bo sai ya da yi. Da yi ba. Amma dai inda ka boye da baban DSP yau tsawon shekara 20 ba a san sa ba dai ka gane to haka ma kai da ka boye DSP ka gane. Yanzu kana gani aje DSP a wurin ba na samu matsala ba. Ba wata damuwar da sa. To shikenan nan gaba dole mu kashe wannan DSP. Haka da mu lokaci ya kashe. Kana jina yadda za a yi tun da na karɓi lamba zan yi kokari kira ka koya satin da za mu shiga din nan ka san da ita harkar din ba wai hausa suka ce wai gindin jiya ba wurin wasan makaho ba to Allah ya sa kai mai ido saboda haka zan wani satin da za a shiga din nan akwai aikin da za a yi wanda haɗin da za a baka babban fanni da dace gani da fatan ka fahimci inda na dosa. Gaskiya na fahimta da ruwa na da kai na ji daɗi sosai. Dama babban buri na zama actor film yanzu ga shi buri na ya cika a ruwa na da kai. Na ji daɗi sosai. Ai mu dama da kake ganin wannan duk wani darakta babban burin shi a ce duk wanda ya zo ƙarƙashin shi ya kasance ya samu abin da ake so kuma shi ma ya bada abin da ake so. Saboda haka karkada in dai jarumin fim ka riga da ka zama. Insha Allah. Yawwa ina tabbatar maka zan haska a duniya yes na cika. Sai na girgiza duniya da kai. Babban burin da ratsa da duniya ka gane musamman ma kai ai Allah ba ka kira mai kyau irin da sa'a ka zama actor. Ai karkada ana jina an riga da an samu abin da ake haka ne inda na ji mutane suna bayanin ka gaskiya na ji daɗin amfani da kai sosai. ai da kake gani dama ka san lissafin na maka a baya ko ba mun kammala abubuwa da dama saboda haka yanzu abin da nake so da kai gani yanzu karfe nawa na muna karfe 11 da wani saboda haka duk halin da za a yi nan da an jima a yawon ka gane sai kai kokari ka dawo nan ka same saboda haka akwai important things da ya kamata a ce ka sani a gane wanda ba wai ka san ita kwakwalwa a cikin mutum ba wai tana son a dinga kusan ita bane a shigar mata da ba lokaci da ya zai yi dole sai da dinga shigar mata da shi a hankali a gane saboda haka nan da an jima wurin karfe 3 ma haɗu da kai idan mun haɗu ne kuma zan sake dora ka akan jadawalin tsarin da ya cancanta ce ka bi a gane yadda kai ma za ka burge masu yanka ya kana da masu yanka don ba haka ba ni yanzu zan je kawai sai an jima sai an jima ne ka yi kokari ka zo ka same ni ka rigo yawwa sama ta dawo kasa wannan fa da alama ta tafiya shi ko dai an zuga shi ne kai ka san fa an wannan tan fa akwai mana anya ba a zuga shi an gaya mishi gaskiya al'amarin nan ba kuwa gaskiya wallahi zama bai samu bawa ba ya zama dole duk yadda za a yi dinkan nan bar garin nan dan kin je wannan zai sami da gaskiya hankali zai tashi wallahi zai ɓaci gaskiya ba zai ba ai dole ne bar garin nan a yamman nan wallahi da ranar nan ko kai minti 10 baran ƙara garin nan kai
mai taurin kunne ko ba ka faɗa mana ita daukan ne yake ba ko ku kashe ni da ku ba ran faɗa inda yake ba a can ba ka faɗa mana ita bidiyon ne yake ba ko ku kashe ni da ku ba ran faɗa ya je zuwa can ba ka faɗa mana gaskiya ba ko na ruwa mai da rage kawai mai ibada game da sallah ki bar masarki Hello? Har yanzu mu yi da DS din ne faɗa mana gaskiya ka ji faɗa mana gaskiya Ina daga tafiya. Allah ka bari ko mun dawo mun sha hanya sosai. Mun sha hanya. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina aikin ya zafi. Alhamdulillah. Allah yana tambayar ne nan shawar. Ni ne mai shagon mai gida. Dan Allah asalin mai shawar nake ne. Ni ne ainihin mai shagon mai gida. Ya za ka ce mun kai ne ainihin mai shawar asalin wanda yake zama nan Ya nake. barin gaya maka ba ainihin ne asalin mai shagon mai gida ba. Ka zo kuma kana tambaya ka zo muna yi kuma ka zo kana tambayan wani wayan ne asalin mai shagon ba an kasa yana cikin shagon. Ya za ka gama haka mai gida? Ainihin mai shawar wani ɗan fari yana da zane a nan haka. Toke awon hijabi kenan shi ne wanda muna dan zama da shi a nan yana dan spirit ne da muna zama da shi na dan taya ne gida muke zama da shi a unguwar To dan Allah yana zan same shi. gaskiya ya dan fita ne gida gaskiya ya fita Don ban shi kwata-kwata baya shiga. ni ma na gwada baya shiga saboda da na dawo ma ban same shi ba na gwada baya shiga amma wurin gwada kiran mun ban shiga ne gode da saboda ka san mun ban shiga kaji shafa Amma to mai gida dan Allah ba shi bane mai nan shawar nawa. ba shi bane mai shafa ainihin ne mai shafa ina zama da shi ne ba na gaya maka ba Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya salati da ka samu gudu a yanzu nan Naira miliyan 5 na miliyan biyar akan shi darakta ne. darakta shi ce maka shi darakta Tabbas. bayan anan muke zama da shi a bakin kofar shagona ya yi yankan facce ya yi sai da lemu ya tura wheelbarrow na ta ce ka bashi miliyan 5 haba da gida da hankalinka da kwakwalwarka ka bashi miliyan 5 haba dan Allah haba Cap. Babban magana. gida dama akwai irin kwa duniya wanda ba su san darajar kuɗi ba ni gida har ka sa na cewa gaskiya ya kamata a rataye ka Miliyan 5. Shago na fa na sayar domin in zama dan fi. da gidan shagonka ka sayar domin ka zama ɗan fim gaskiya ya kamata ga ka kama da kai wai akan wai kun dukun kiɗa ba mutane wai akan wani awon da kuke magana wannan gayen don ci ranar na wanda muke zama da shi a bakin kofar shagona wanda nake baka labari ya yi yankan facce ya yi tura wulbaru ya sai da ya yi sana'a da dama akan wannan ya ɗauke miliyan 5 ya bashi wai akan ya zama ɗan action film ka gani ba Cap amma kai ganganci wai aiwa da damuna ai in wannan awwal din ne yanzu sauka na a tasha na bar shi da ya huta barge Sai bar gari inna lillahi wa inna ilaihi. DJ Sauti and the Big. Musaram love ne na san fari ma sanki nake yi karki tafi nisa sadiya kaunar ki nake yi karki tafi Fatima Zahra ni dai akan soyayya Mala ya kake kira na haka? Kai da Allah ma na ka tayi na ka sani. malam ya na faɗa haka da kiran ka kawai Mala ina ka sani. ba kamar kai da kake kama da ruwa gidan mu Ni? Amma zan ci ma mutunci a tashan nan wallahi. Ka kai sakatarin ka sanar gama. Wallahi bon ma ke kawo.
wannan shi ne ke karuwa gidanmu digiri wannan shi ne ke karuwa sarki ne a tebara Ma'aduwan ku da shi bai nuna ma alamun inda zai je ba. kwata-kwata ma bai gaya mun da zai je ba ai dama nan ma ba sun garin su ba ma kwata-kwata amma kai a wani tasha ne ka gan shi a nan tashar sabon layi ne idan har kaman ma ba ma direba kudin mota gaskiya babban magana na ga na same ka gaskiya sai dai Allah ya fitar da kai gaskiya Don mai karo in isa, abu irin gida na zo ba ni kirin duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna tsumagiyar kan hanya saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon. Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka. Ya kake so aikin? Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sauku masu cuta ko yaudara. Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta. Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka. Na ma fita. Ko ka ci gaba da bibiyata ni kuma zama ajalinka. Dan jarida wakili ne na al'umma masu ƙarfi da marasa ƙarfi. Banda ilimin jarida kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa. Ina cikin hatsari zai iya rasa rayuwata. Ake, ki nutsu. ɗan jarida final kai madugu haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala kai na kai ka kasa maci amana kare ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudar mabo me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ko so ke ki tona min asiri wallahi na maka alƙawari babu wanda zan ga yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suna sai da sassan jikin dan adam sannan kuma suna dallancin kwayi da kayan maye da sunan pharmacy suna yada cututtuka ga baki daya a nahiyar afirka shi na abin da kake kokarin yin yana da matukar hadari sosai yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne ki bani dama kar in zama salar mutuwar wata rayuwar wata wannan kuma ba na fa lura yarinyar nan fasa duk bari shi sa na dan shiga daki na dan kishin gidan ai dan ba da uwarki kike zaune ba ku kashe ta ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta kona ta a gidanta Assalamu alaikum. Auni gaba a gajiya. Ya aiki a kasuwa. Gida ba kai ne zama nan. Wannan ne ke tashi. Bismillah ga wani nan. Musa na boki yakin ka na ga yau ka zo wani gari. Baba wallahi tallahi masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da PhD. Din a yanzu haka an turo mu ba da information na maganar aiki. Insha Allah ma muna kan kokari insha Allah sai mun gano inda PhD. Haka na ji ana labari a gini dan wannan DSP mai gida na ne gaskiya DSP yana matuƙar kokari ya kamata ku sai da nemo DSP don saboda aiki ya ci gaba gaskiya haka ya kamata insha Allah muna kan kokari insha Allah duk inda DSP ya shiga insha Allah ya yi shi ba da mu Allah ya taimaka mu da mu sauko to Allah ya bayyana DSP amun abu to baba ni yanzu dan wuce ka san aikin wanda lokaci yake yawa ga wani wurin sa sai to bara ga ran gaba ga a kaka dawo baba insha Allah next time sai dawo ma na gode ka ga shi ka kalanta
ake hawa motar Lagos? Gashi nan. Nan ne? To ba damuwa. Yanzu kake karban kuɗin ko sai an shiga? Sai an shiga ne to. Shikenan. Sai an shiga sai. Ko maza ka ban guri kuma ko? To ya kuma kana tuture ni. Dawo nan ne. Nan ne kai haka da kawo nan. San ki nake yi karki tafi. Mi kon kafata. Gashe. Ke yi karki tafi. Fatima Zahra. Wannan ai kaman gayan kai inna lillahi lalle kuwa Salamu alaikum a aikin da Allah mai gida ina tambaya Allah sana baka ga wani dan bari haka yana da jami'a nan yanzu na gan shi ya zo ya shiga mota nan lalle yanzu ya bar nan motar su kenan yanzu ya tashi a gaba da Allah malam yanzu ina motar nan ta nafa ai motar nan yanzu daga nan dai da ta nufa Lagos. Wannan shine kwamfutar DSP na gidansa na dauka. Na tabbata duka sirrin DSP yana cikin wannan kwamfutar. A buɗe kwamfutar nan mu gani. Na tabbata wannan daukan bidiyon da yana cikin ta. Wannan kwamfutar tana security ba zai taɓa fita ba sai nan da wata biyu. Wanda mai kwamfutar ne ba zai taɓa iya cike ta ba sai nan da wata biyu. Muddin ana so a yi amfani da wannan kwamfuta dole sai an yi matashin kwamfuta wanda zai ɓallo wannan security kwamfuta. Dole shi an yi matashin kwamfutar nan. Bari gwada kira wa gabo su gani. Hello, Gabos. Ya ne mai zuga? Ina neman madasin kwamfuta nan, biya na yi. Akwai ƙwararren madasin kwamfutar nan ana kiran shi da suna Marshall Anthony. Ina ganin iya shi ne ko shi da ya iya buɗe mana kwamfutar nan. Ina buƙatar Marshall Anthony yanzu. To an gama mai zuga. kamar yadda ba sani suna na Musa Umar wato wanda aka sani da Musa Umar wato wanda ke shirya muku wannan fim din da za ku gane duniya da za ku gane duniya da na ku samu fim din a cikin YouTube channel namu mai suna Ramlo Production wato kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa da zarar mun dora za mu sanar muku za ku sami fim namu a duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare ga masu buƙatar su tura fim namu a wajen masu tura fina-finai za ku samu fim namu a wajen Naji Zuma wanda yake cikin angon kwanan dai ko kuma shagon Hamza Golden Boys da ke Lecture Street muna godiya da sosai masoya masu kallon fina-finan nan kada ku manta sunana Musa Ramlo wato suna Mustapha na Annabi wato location manager na wannan fim da za ku gane duniya nan da za ku gane duniya nan ta wuce kuma ta wuce mun gode musu